Cincin! Cincin! Jama'a sai cincin! A siyi cincin! Kai ga yuna. Wallahi kuka ci sai kun ƙara. Ba mu ce ta ce ba da siya za mu yi waka kudin mamara. To ba mu mutu bi 15. Umma ta ce ba da a sai cincin! A'a, ni ma ba. Ai kai ka kai fa. Cincin! Da cincin! A sai cincin waye ci waye bai ci ba? Waye ci waye bai ci ba cincin? Kai da ka ce mun baka kasar da cincin kake yi? Yaushe ka da hannun kanka da cincin? What? Ke ba shi ne inda ai shi wannan lafiyayye ne wannan ko da kashe shi ne. Allah shi. Ke shi ne. Ke ba shi ne mutum. Ke zaki kin fi ni sani shi ne ko zaki nuna mishi kawata wallahi shi ne. Kin yaushe muke tare da shi zaki ce mun ba shi bane wallahi tallahi shi ne. Wallahi tallahi shi ne kika ga shi mai kyau ba. Ki bar shi ni zai nuna hankali. Bariki zai nuna miki. Ni zai nuna bariki, ni zai nuna hankali. Kawo Bayo cincin din na umma ne cincin din. Shege dan gidan maman Iyabo.